kai mini ba kamar ka daga zamani lafiya hada har yini kai nake gani barhamaniyas ya kai ka daga duniya tafiyar su duta tsaya don gani a dan giya ba kamar ka dan an gama niyas ambatan ka ni dai nake sai hukun ka bayi muke tafiyar da gaske nake sai ku karaban azamaniyas daga yaban da nai kai kake tabbazin da nai kai kake sai kuwa abin ya yake kaka kaza kana can samaniyas tafiyar da ba kai wala mun yi yo adan hailala ga abinci ga cokula yan kwankulu za ka yi can gamaniyas shehu kai ka suka mana yanzu ba batun lunguna ga muradu dukai mana mun yi godiya mun kuma niyas kai ka warware kullika ka hane mu yin laifuka dole in yi wa baituka babu ran da zan hatta maniyas mumbu baran bari sai wa karan tsari ga su can suna kai hari tarwatsa su ya barhamaniyas wasu sun sani sun rufe wasu sun taho sun kife na sani ta ya zan rufe sun jiya na laso zumaniyas malaman mutu ba nake girmama ku kullum nake na sani masoya kuke na zo ga kuwa an jumaniyas wanda ya sani sun sani suke jamini har barazana sun mini za mu ɓadda kai an jumaniyas duk abin da za a yi mini bambarinsa ko kankani shi nake nufi ya sani tabba'in mu barhamaniyas kanka ba batun in gudu kamunan fagen ohudu mun haye saman can tudu mun shige cikin barhamaniyas shi ya zo da komai duka shi ya seta bayi duka sai zakar gida ya yi daka sai azaba ya yi rahamaniyas shi ya ba mu shi ya hana shi ya so muke magana sai mutum ya yo maguna sai yanzu ya yi anjumaniyas shehu ne saman har ƙasa abdi ne hakan na musa ruwan mu ya tafasa ga abinci can an gama niyas ga ataya ga kofuna mun yi fes cikin riguna mun yi labu kamar maguna ga munan cikin barhamaniyas zakirai suna zikiri sha'irai suna shi'iri dan marin fayar lamari ba mu gane mai sallama niyas hatara magauta duka ai madina na kaulaka bangura sai an saka yanki biyo rawar hamaniyas ja suna yin mitin ba su san zubo ayyukan ban zuwa hakan ne hakan ni ina gurin barhamaniyas tunkwal idan ana yin daka malamai akwai suruka jahilai da kaudin baka kai takwai da zaki zumaniyas karfafe ni kar in tsaya cewa karkasa in haya siddifi ya zama maya amin muradi ce an yi maniyas umar sharaf masoyi yake ladan shakoro oga yake zakira agoga aikin yake nasibu fada ma yayi maniyas dinu gwamma kai yake usman faira kauna yake wasai da gangaren kai suke
albashar kwai azama niyas. Nura karfafa ta yake, sa salatu ma ya dake, abin mazan kwarai na rike, sannan su kifa sai an jima niyas. Nabi salam ya banni nake, karmawi muridi nake, a Kano garin masoya nake, sanan wa aiki nai sallama niyas.